ce ku ce Kano ta Ganduje. wallahi rikon kasa sai Buhari Kano ta Ganduje ce. Buhari ma na Ganduje ne Kano ta Ganduje ce. tuna bari fa an bar mutum fa Kano ta Ganduje ce. ga omo wajen fudda kumfa Kano ta Ganduje Allah ne yakan yi sabo ya tuba Kano ta Ganduje ka san komai akwai lokaci Kano ta Ganduje rarara ne Baba Ganduje kowa bai ji haushin ka ba. Bakaran kiraren mu dan shi ne o lokaci Kano ta Ganduje ce. Allah ya fishe ka ko duka ya so sai ka ji Kano ta Ganduje ce. da kai in yi nisa bara ka ji in yi yo lokaci da shi yayi wani mai farar zuciya wani mai baka ba da mu ba Ana ta cece ku ce. Kano ta Ganduje ce Sai damuna za mu da bari ruwa ya zuba. Baba Ganduje kowa bai ji haushin ka ba. Salala abul kai da daga amina haske ga kowa Kano ta Ganduje ce. Jagora a aljanna a danganin larabawa Kano ta Ganduje ce. wani kadan ya sarma zuba gini na wanzar da baiwa Ayya, ka killace baba Ganduje da zatin ka Allah rabba Ana ta cece ku ce. Kano ta Ganduje ce Sai damuna za mu da bari ruwa ya zuba. Baba Ganduje kowa bai ji haushin ka ba. wani yan bayani na jagoran kanawa fitacce Kano ta Ganduje ce. a Ganduje ne yanzu jagoran mu an ƙara zance Kano ta Ganduje ce. akwai lokacin sa su jaura sun fara bace Kano ta Ganduje wallahi rikon kasa sai Buhari Kano ta Ganduje baba Ana ta cece ku ce. Kano ta Ganduje ce Sai damuna za mu da bari ruwa ya zuba. Baba Ganduje kowa bai ji haushin ka ba. da gwamnan kanawan mu alfaharin kanawan mu ne Kano ta Ganduje ce. tarihin ka Ganduje ai kai mai gidan owa ne Kano ta Ganduje ce. gwamnan da ya baya yayi saboda sunan ka ne Kano ta Ganduje da yayi mulkin shi ka ba shi girma shi bai ga girma